ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Labaran Hausa da dumudumin su daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Boko Haram sun shirya domin za su kawo a ƙasar jamhuriyar Nijar wani zazzafan hari wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce inda ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. To tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan wannan lamari. Amma mai sauraro kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Tofa labari da ɗumi sa dangane da abin da yake shirin faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Akan batun shiryawar da 'yan Boko Haram suka yi za su kawo hari ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka labarin ya yi matuƙar girgiza mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka mai sauraro idan ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake shirin faruwa a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar bane ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake shirin faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin. Wani rahoto da yake ta yawo a kafofin sada zumunta wanda mutane da yawa ba su ji daɗin rahoton ba akan yadda aka bayyana cewa 'yan Boko Haram sun shirya tsaf domin su kawo a ƙasar Nijar wani zazzafan hari wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a ƙara jami'an tsaro. Haka zalika dakarun sojojin ƙasar Nijar su shirya domin tarbar 'yan Boko Haram, domin babu shakka a yanzu haka wannan rahoto da muke kawo muku za mu iya tabbatar muku da cewa idan 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ba su kula sosai ba, haka zalika ba su ankara ba, sai dai su ji 'yan Boko Haram a cikin ƙasar Nijar ɗin sun kawo farmaki. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoto ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Allah don annabi 'yan Nijar ku saurara da kunnen basira, fartaje 'yan Nijar. Ai fartajen bidiyon nan da Allah da annabi a saurara. To Allah ina son ku bare minti 3 ku saurari wannan bidiyon da Allah. Révélé d'ailleurs au grand jour par le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, le général de brigade Abdrahmane Tiani, à l'occasion de sa récente interview exclusive accordée à Télé Sahel le 25 décembre 2024. La France, qui n'a jamais reculé, revient cette fois-ci avec un autre plan plus macabre, l'opération Chibok 2014. Oui, vous avez bien entendu, opération Chibok. De quoi s'agit-il? Le 8 janvier 2025, plusieurs responsables de Boko Haram se sont rencontrés dans le lit du lac Tchad, côté Nigeria, plus précisément à Tombong Kassa. Malam Ali Ibrahim, Yalambou, Boula Machadi, Malam Ismaël, Bachir Okacha, Madou Bachir, Malam Sagir, des noms qui ne vous disent pas grand-chose, mais qu'il faut retenir, ont pris part à cette réunion dirigée par un certain Habib, adjoint de Abou Hafiz alias Bachoua. À ces personnes se sont ajoutés des représentants de la France, du Bénin, du Nigeria et d'une puissance occidentale, entre autres. Ils sont tous venus du Nigeria à bord de 5 véhicules Toyota Hilux de couleur blanche. Une des Toyota transportait des munitions et autres matériels pour le besoin des opérations en cours de préparation. Ces invités de notre genre ont été accueillis par les combattants de Boko Haram entre
Koukawa et Gadjiram avant d'être escortés jusqu'au lac Tchad à Tombonkassa le 6 janvier 2025 où la rencontre a eu lieu 2 jours après, c'est-à-dire le 8 janvier 2025 entre 14h et 16h. Ils sont répartis à bord de 2 véhicules en laissant les 3 autres véhicules aux terroristes. 2 points étaient inscrits à l'ordre du jour de cette rencontre. Passage en revue des termes de leurs accords, planification et conduite des opérations qu'ils vont incessamment mener contre le Niger. En ce qui concerne ce dernier point, 2 scénarios seront bientôt exécutés. Le premier scénario est en lien avec l'approche du mois de Ramadan, une période de dévotion et surtout de privation pendant laquelle les musulmans auront besoin des conditions nécessaires pour mener à bien leur jeûne. Pour casser leur résilience et porter atteinte à leur foi, la France, par terroristes interposés, envisage 1. De détruire le tissu économique national à travers le sabotage du pipeline pour asphyxier économiquement le Niger et de manipuler certains opérateurs économiques pour provoquer une flambée des prix des denrées alimentaires de première nécessité à l'approche de ce mois béni de Ramadan. De conduire des opérations de kamikazes, des prises d'otages de masse au niveau des internats des filles et des garçons dans les écoles du Niger en vue d'exiger la libération et le rétablissement du président Duchi à son ancien poste. En cas d'échec des négociations, le massacre des élèves en diffusion directe a été ordonné par les autorités françaises. Certaines régions ont été ciblées pour mener. To yan uwa kun ji irin abubuwan da suka sa wannan gwamnati mai albarka duk abin da haka duk da shi zan kenda kun ka ji wannan gwamnati ta dauka wallahi mu bi shi wallahi ruwa ba su yabi banza na yi bidiyo da ni da sahi na ga ya muku cewa wallahi in ka baban za ku kura talla wallahi da kaji wa'annan shugabanni sun ɗauki decision wallahi yan Niger idan muna goyon baya mu yi goyon baya ku saurara bidiyon yayi tsawo zan yi muku taradi bidiyo mai zuwa zan yi muku taradi kin duka abin da suka gayi an faransi zan yi muku taradi kin shi saboda wannan bidiyon yayi tsawo insha Allah za ku ji wannan maganganun abin da suka faɗi taro da aka yi a nan cikin Najeriya babu wanda ba representant ɗin Benin sun saka da na Najeriya tare da Boko Haram aka yi wannan taron kuma motocin da suka zo ma an haɗu motocin da suka zo da kularkin da suka zo da komi saboda kar gobe ce mun yi musu ƙarya amma kuma zan yi muku taradi da baya salamu alaikum to mai sauraro kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoto tun daga farko har ƙarshe na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu haka zalika mai sauraro na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu wadda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun kula haka zalika sun ankara ba don komai ba illa su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan hari da ake shirin kawo musu a ƙasar Nijar ɗin wanda babu shakka shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Chani a halin yanzu za mu iya bayyana cewa tabbas zai ba wa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar kariya haka zalika mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar idan sun bada haɗin kai to tabbas wannan lamari ba zai tabbata ba na kawo hari cikin ƙasar Nijar ɗin ko ya tabbata ma to babu abin da zai sami mutanen ƙasar Nijar idan har an samu haɗin kai tsakanin 'yan Nijar ɗin da kuma dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin domin su ba su tsaro yadda ya kamata a yanzu haka mai sauraro kamar yadda ka saurari waɗannan rahotannin a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu domin babu shakka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar babban burinsa a kodayaushe shine ga cewa an samu ci gaba a ƙasar Nijar ba a samu koma baya ba amma a halin yanzu ka san cewa idan har 'yan Boko Haram suka kawo farmaki cikin ƙasar Nijar to tabbas za a yi abubuwan da ba su dace ba haka zalika kuma wasu abubuwa dole sai an yi asarar su a ƙasar Nijar ɗin wanda hakan san babu daɗi a yanzu haka mai sauraro kamar yadda ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko a ƙarshe na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar muna so ka bayyana mana ra'ayinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai haka zalika me kake gani ya kamata a yi wacce mafita ya kamata a bi ba don komai ba illa a ga cewa wannan al'amari bai faru ba na kawo hari cikin ƙasar Nijar mu da mai sauraro a halin yanzu nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan
Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.